Jama'a barkanmu da warhaka. Yau ga mu a Hamburg. Gari ya waye na ce bari in ɗauke ku in kai ku yawo cikin gari, in nuna muku waje da na fi so duk sanda na shigo Hamburg na kan je gurin nan. Ga ni dai yanzu na shiga cikin jirgi kuma daga cikin jirgin ne ma nake nuna muku wasu unguwanni da ake bi kafin a je gurin da za mu je. To ga mu nan mun ƙaraso yanzu dai muna Ladensbrücken inda za mu taka da ƙafa mu ƙarasa wurin da za mu je. Ladensbrücken waje ne inda ake ma jiragen ruwa lodi suke ɗaukan kaya su tafi ƙasashe daban-daban. Sannan kuma akwai na mutane wanda su ma suke shiga a ɗan yawo da su a cikin ruwa su ɗan ga gari. Kun ga sanda muke ƙarasowa wancan yana tashi wasu kuma sun riga ma sun yi nisa. Daga nan dai bari mu gangara zuwa ƙasa ga wannan shi ma yanzu yake ƙarasowa. A nan kuma idan ka miƙe zuwa ƙasa za ka hango wasu jiragen su ma suna dawowa wanda mutanen ne kenan a ciki sun je yawonsu su ma sun ɗan ga gari yanzu sun dawo za su fito daga cikin jirgin. A ɓangaren ka na hagu kuma za ka ga restaurant wato gidan abinci inda za ka iya ci ka sha idan kana so. Wannan kuma yanzu ma ake lodi wato mutane za su shiga su tafi su ma su je su ga gari. Bari mu ɗan je gaba. Ga mu dai muna kan tafiya mun kusa ƙarasowa kusa da wani pirate ship wato jirgin 'yan fashin teku. Wanda a yanzu dai an maida shi gidan tarihi za ka iya shiga ka gane wa idanunka abubuwa sannan in ka fito ma akwai gidan abinci a ƙasa za ka iya zama ka ci ka sha sannan ka ci gaba da tafiya. Ga wani jirgin nan shi ma ya ƙaraso. Ku kalli wannan view ɗin. Ga wani jirgin can shi ma ya riga ya nisa. To kamar dai kuke gani dai wannan shi ne pirate ship ɗin wato jirgin 'yan fashin teku wanda na je wurare daban-daban da nuna muku yadda yake gani yanzu daga nesa ina so ku ga yadda tsawonsa yake yana da matuƙar tsawo da girma amma sai ka zo kusa za ka gani. Ni ina tunanin ma a haka ba za ka gani da kyau ba sai kana wajen nan. Nan kuma in ka yi tafiya kaɗan za ka ga jiragen ƙasa da suke yawo su ma dai suna kawo mutane zuwa wurin nan. Ɗaya daga cikin waɗanda na shiga kenan na zo nima. Daga nan da muka ɗan taka kaɗan za ku ga wannan ginin da ake kira Elbphilharmonie a kusa da shi ma ruwan yake. Ga kuma wannan jirgin ruwan na 'yan fashin teku za ka iya takawa akwai matattakala ka je ƙasa ka ƙare masa kallo sannan ka ci gaba da tafiyarka. Can gaba kuma idan ka miƙe wancan ginin da yake da kala biyu ba wannan na hannunmu na hagu ba na hannunmu na hagu restaurant ne wato gidan abinci shi ma za ka iya zuwa ciki ka ci ka sha sannan ka ci gaba da tafiyanka. Wannan dai na gaban dai shi ne Elbphilharmonie da kake gani nan kuma ga wani bawan Allah shi nasa aikin shi ne kawai ɗan kiɗe-kiɗensa mutane su ɗan ji daɗi su ɗan taka ko kuma su cilla masa wani abun na sadaka a cikin akwatinsa. Wannan shi ne Elbphilharmonie za ka iya shiga ciki kai kallo daga nesa kamar yadda kuke gani mutane ne a nan don na jawo bidiyon kusa ne ke hango su ƙananu haka in na ƙara koma baya ginin ya yi nisa. Shi ma dai kusa da shi dukkan ruwa ne da kuma jiragen ruwa dai na zagaye gari. Wannan guri babban guri ne mutane da yawa suna zuwa domin su yi kallo ko kuma su shiga dai cikin ruwan su ma su yawo ko kuma a ɗan zauna a gefen ruwa ana hutawa. To bari in je nima dai in samu in shiga jirgi na in tafi gida. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku kuma in kuka zo Hamburg za ku ziyarci wannan gurin. Na gode ina muku fatan alkhairi.